na biyu ni mutumin bana ganin sa. Ina buci. Haje buci mutumi na. Jamar ta baitu ne. Amma dai kai dai baka kyauta. Yanzu da ine meka. Ba sai in biyo ka. Ka je ka nemo bi tsamu naka da jabir naka. Stake ma baya ba. Dinna ne muku kowanne ku ba hun na gani. To amma dai lafiya kala. A lafiya lau. To alhamdulillahi. Ina zuwa gurin yana nan lafiya. Ba sarki. Sarkin mutuna fa ne ga zuwa. Allahu akbar. Babban giwa. Nake baba Allah ya ji kan baba. Amin. Amin. Min dan albarka annabi da alqur'ani. Ike ko shi wani tarin kai dai. Ice to ka zo akan gaba. Alhamdulillahi. Amma na aiki za ta. An baka aiki? Amma na aiki. Rigar dogara ya ka baka? Ba rigar dogara ka baka ba. Na da ita za a bani amma sai ce to abin da za a yi in koyo da ilimi. Gaskiya. A ka zo da magana ne. Shi ilimi idan kana da shi. To a amfane ka. Wani ya ƙaru da kai. To sai ka bani ne ne na koya wa mutane ilimin manya. Yaƙi da jahilci. Adulteration. Adult education. Adulteration education. Kace adulteration kuma? Adult education. Adult education. Shi to shi zan yi. Alhamdulillahi. An tara mutane yanzu ne ni zan koya musu. Turanci zan koya musu. Turanci? Turanci. Ha an fara ma? Ha an fara? Ha hop. To ba ka zauna nan ba? Ilimi da daɗi yake. Wayyo Allah. Yanzu da ba ka da ilimin. Da waye zai neme ka koya? Me za ka koya? Da an ji kunya. Ni ko kunya? A ce zo ka koyar. Ka ce ba ka iya ba. To an tara mutum ya fi dubu. Ne zan koya musu. One by one. Ɗaya bayan ɗaya. Yanzu an fara da kidaya da kidaya da fara. Ha an fara? Ha an fara kidaya. Kamar yaya kidaya aka fara? Kidaya turanci dai da ka sani. Kamar a ce ɗaya biyu. Da turanci. Da turanci. Eh. To. To kamar a ce one. Ɗaya. Two. Biyu. Haka dai za a ake. Ten. Har ten kenan. Har ten. Don an je ten. Ba ƙara kuma za a yi ba? Ƙara za a yi. Sai a ce. 11. Eh. 12. Ah, it's wrong. Wonderful. Ni turancin da nake ji. Turancin Western America nake ji. Kasan turancin America daban, turancin Western America daban. Na Ingila daban. Na Ingila daban. To su ba 11, 12 suke cewa. Ina! Ka ce mu turancin Ingila ake koya mana. Ha, tabbi jan ni ba, ai ba, sam. Ai, dangane turancin zan koya. To yanzu misali. Su a turancin Germany kace ko ina? Western Germany. Western Germany. To su yanzu idan za ka ce 11. 11 ko? Eh. To sai ka ce 11 kake so ka ce. 11. 10. Madalla. 11. Madalla. To. 10 drink 1. 12. 10 drink 2. 13. 10 drink 3. Amma dai. An ci gabajin. Kada laga fara nan. Jahilin banza jahilin wofi. Ban gane jahilin banza jahilin wofi ba. Kai ilimin kai? Yanzu kai saboda Allah saboda Allah. Billahi lazi da na san sarkin buci zai baka koyarwa. Eh. Wallahi da na je. Zan ma je in same shi. Eh saboda. Wallahi sai an janye. Saboda munafiki ko? Eh za ka je koya mutane shashanci ne. Ba shashanci, me shashanci? Ga kanan shashasha. Ku turancin America ke koya muku anan. Ni ku gangare turanci zan koya mutanen nan. To wallahi ba za mu dauki wannan. To wannan zuwa tsaya dalla tsaya dalla tsaya. To. Na faɗa ka fasara min kawai. To. 10. 10. Drink. Sha. 1. 1. Haɗe min gaba ɗaya. 10. 11. Yaya wannan turancin naka na birkicece ne ya ne. Birkicece ne. Banzan turanci ne. Aho. Ka ce wani 10 drink. Aho. Aho. Ka ji wani shashanci da billahi lazi ala illa huwa da koyarwarka. Da asasa a gaban rago ne musu kuka. Billahi lazi a kwanda ma wallahi kwanda ba wallahi zauna a gaban rago ne musu kuka. Dan ku abun kunya za a yi. An bai. To ba babban ladi. Alfahari yake da ni. Da wannan shashancin? Da me shashancin? Wallahi tallahi sakar shi ne. Kungurumin jahili irin ka. Wallahi sai na je gurin sarkin bicin. Eh. Sai na wannan mu ba za mu yarda ya wannan abu kunya a garin bicin ba. Tutan mutane zaka kenan. Eh. Sai a koya musu turanci gangare turanci. Zaka je ka. To gashi ka fada da kanka. Me?
10 sha kada la gafara nan me wani sha 11 12 13 14 15 16 colonial english banza colonial english ne wannan wannan shi ake kira colonial english wannan ku shine global english wannan wannan yake baki na ka koma makaranta an kya koma makarantar kai makarantar ka je wallahi kai makarantar ka je ni gashi ina koya ma kai fa wannan nan ba ne kai fa nan maganin ku bane ba nayi dabar garin ku kai nayi dabar amma kuma na samu boko stupid you are very very stupid me stupid you me stupid you are stupid me to me kake fada kenan dan iska mutumin banza mutum kaji shashi kaji shashi kaji ma kai ta ku dinga amfani da global english to ku kuna amfani da colonial english to me stupid din gurin su ko da waki shine stupid shashi sha wannan ni zama da kai ma wallahi asara ne ana biya na albashi buhun masaran sai maka bana so dan wallahi baka ci halaka wallahi baka ci halaka ba kai albashi dinka goro major general eh Hamza Hassan mm na gidan sojoji ya dawo ba ya dawo ya dawo inda yaje ku inda suka je training aka je aka samu horo horo inna lillahi ka san fa shi fa a sojojin ma fa shi daban yake wannan shi kun ga wata yake bat a to mutumin da yanzu nan in ya ga dama sai ka neme shi ka rasa wa bat sun dawo da shi da yaran nan shiri ta yaran nan eh ajiya sama ka san yaran sai a na san aje to ajiya sama sun je da aka je India shi da kamba kaya sai ka ji da aka je India wata yarinya shi ta zo a shari ta ci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un arzana yarinyan nan ta yaudari ajiya sama suka yamba wai magana aure suka ke wai magana aure akai wai ajiya ga wai ita ga iyayenta a shari ta ci ibita to shi ko me jidana ina zauni Hamza Hassan kwana kusan 40 ba ga ajiya sama la ilaha illallah da aka bunki da aka yamma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai America aka samu ajiya sama America ina nan ya shuru irana kamar sai faru to shi ne zai je masa rubiya ne wa shi aje sama na sake masa aljanna dama kana yin rubiya wa tab dijan ni mota mun rubiya ne mata in ta dame ka in tana sha sai kai mata rubiya sai mata rubiya canja mata fasali tab dijan mu ga danka kai ma na ga ai ba da kuwa ci aka a war ba da kuwa ci aka ina kai dai fa ba za ka yi min wannan iskancin ba ban gane iskanci ba can ma ajiya sama da zaka je ka damfari zan je in same shi kan ka je zan buga masa waya wallahi zan je in gaya masa to a gidan soje ne in ka je buci an kyale ka nan baka yi saka shiga nan gurin ba nan ma sai dashi nan sai ka yi identify sai ka identify kanka he knows me very well ban zakin wafi ka zo kai in ka bullo ta nan ta dam kai ƙarya banza ƙarya wofi mu ne mun yi soja ni ne mu ne mu muka yi daga jirgi mu muka yi titunan Najeriya ka je ka tambaya shashen banza ka lokacin da ne ake soja ne lokacin da ne ake soja a 1555 sarauniyar Ingila sama wannan lokaci mu ne an aka zo aka dauke mu aka yi mu Ingila a kar muka tafi Ingila daga nan Kano muka fita yan gamadan muka zagaya muka shiga fage daga fage muka shiga sabon gari daga sabon gari sai gidan kowa kola daga gidan kowa kola sai yan buta daga yan buta muka kewaya sai daura daga daura anan aka samu keken doki aka dora mu muka hayi wuta fadama Allah dire mara kunya Allah dire mara kunya ni dai rashin kunyan nan na bigiri me kai ban sa wa na wallahi na bigiri me ka kai mara kunya banza mara kunya kai ka manta ka fito gida ba wando in kora ka wallin ka sauna ka amma bakar guje ka fito gida ba wando in kora ka a koro na zane ka kuma ko san da muke zuwa wankan kuddubi kai ka isa ka bi mu kai ka san ba su an tafe mu bane kai ina kenan kin banza aikin wofi na wani kare banza kai ka zo kai kana re ni ban gade ni sama zan rinka zama da yaro wallahi ta yaro rinka re na mun yaro kankare dinga re na mun hankali ba dai a gaban yara muke ba nan namu kona ka san ni ba yaro bane kai wallahi da a gaban yara kai kiyaye ne kai sa a gaban yara muke kai kiyaye ne na nutsi da Allah zan nuna maka wannan abu da ka san ni ba yaro bane kai kiyaye ne amma za mu ka rinka zama a gaban yaro sai na dawo yaro dinga re na ma wayo ni wallahi laifi na ne ma da nake zama da yaran nan kullun da zan tantance da zai faɗa daban ɗan renin wayo.